Allah baya karewa, mu mana koya magauta su ce ba za mu iya ba. Ikon Allah baya karewa. Ni ba kowa ne ba, sannan ba ɗan kowa ne ba. Babana ba gona ba, sannan ba sarki ne ba. Kuma shi ba sanato ne ba, ba shugaban ƙasa ne ba. Idan mu ba DRA ba, ni ba ɗan birni ne ba, ni ba ɗan birni ne ba, ni ba ɗan birni ne ba. Ikon Allah ne, tsarin Allah ne, shi ya mini baiwar wake a cikin harshen Hausa. Bani da boka, bani da malam, ilahu kai ne gatana. Kai ka iya mini, kai ka tsaya mini, na fi karfin makiya su ga bayana. Na fi karfin makiya su ga bayana. Tunda Allah shi ne gatana, shi ne gatana. Da aikinsa kun ga aikina, na rera waƙoƙi shine aikina. Kowa da aikinsa, mu muna waka, wasu na saka, wani na gyaran mota, wani kafinta, wani na walda, wani shushaina. Mu dai alhamdulillah